Mr. Jiga with Shafi'u AM ne. Gentle Boy, the youngest producer. Soyayya ne, dari da ke zancen soyayya ne, dari da ke. Da fari so ya kama ni, tamkar jinjiri ya nemi na aiki a zuciya. In nayi nazari sanki nake so ki bani ni, in alfahari da sunanki zan iya yin yaki, har in ci gari ce zana ba sarauta, ki mulke ta zuciyata, tsaya domin ki fahimta, ki zan so ki bani gata. Akwai su kuɗi da mota, kai Dubai za mu je mu huta, a gona kin zarta mata, ki ɗai kika ba su rata, ki amince da ni ki so ni, in koda zan sami sukuni, na duba san ki ya shige ni, sanan ya zaman na tsani, daure kar da ki guje ni, ki so ne za na so ki bani, ni kamar yadda ni na baki, ni akan ki zan iya yaki. Da ke zan fara ni, da ke zan kai karshe, da ke zan tara ni, wata rana biyo kwashe, da ke zan fikira ni, kuma da ke zan yi dashe, ƙarshen alƙawari so zan tabaro da na yashe. Sorry kar da ki bar ni, tunani kowane ƙarni, ƙaunar ki idan ki bani, kula ni kar da ki bar ni, ƙaunar ki ta nemi na aiki, a zuciyata da taki, ki zo ki yi mini ɗauki, duk minti bugawa take yi. Ki so ni ki gani da kina ta ki tausaya min a zuciyata. Ta biyu a zuciyata, ta uku ta hudu ke ce na ɗauko, ƙarshen farko a rayuwata, salon ki ta kwanki irin na farko, soyayya ce ta kuna, ni na lura inda ga ki a ruhina, ni na tsira, ki ganni na ganki maradina, a gefe na ta so Gentle Boy, the youngest producer. Kira makiyan mu share zauna, wallahi da ke zan kai kauna, ni da ke zan zauna.